sarkin masu yaban ma'aiki da. Ni na ɗaukai uba ne ban taɓa ganin sha shugabana ba, matsalolin rayuwa ban taɓa faɗa bai min ba, ya bani gudunmawa matuƙa ba wai harkar yabo ɗai ba, duk wanda ya ma hakan ya ba za ka jazauta a sha'ani na ba. Wayo wayo da wai Allah mutuwa ta da wasu yi da Alhaji Jarabara biyu sarkin masu yaban ma'aiki da. Wayo ne wai Allah mutuwa ta yi mana gaggawa, ta dauki Sharif cikin Ramadan ta bar Shuara cikin kewa. Ina da yakinin wanga irin mutuwa ta shafi dan kowa, dan wanga kasa bayin da ba san shi da hidimar ma'aiki ba. Wayo wayo da wai Allah mutuwa ta da wasu yi da Alhaji Jarabara biyu sarkin masu yaban ma'aiki da. Domin matuƙar yin yaban shi sirrin bege ake yi mai take, fasihi sha'iri tun a tasowa Allah ya mai haske, shi ko ba majalisi sai ya yi yaban Mahamudu tsarkake. Sharif ya san yabo ya san ɗan Usman baba, ya karfafi sha'irai a abubuwan da ba za su kirgo ba, ya saki jiki da su in ka gaishe gurinsu ba za ka ce shi ba, da sun yarda da shi ya yarda da su bai raba ɗai biyu ba. Man taɓa gani inda gwal ya cuɗanye da bakin tagulla ba. Wayo wayo da wai Allah wasoyina Alhaji Jarabara biyu sarkin masu yaban ma'aiki da. Malam baba gida dutsen ma shi ne ya kira ni dai farko, na ɗauki waya muka gaggaisa sakon mutuwa a sheyarko, ya ce shin ka ji abin da ya faru da mu kai ɗan uwana ko kuma dai ka kira Kano ba zan iya faɗa maka komai ba, kamar yan kayata sai na kai waya wallahi sai kuka na kira sayadi marhamin na Hafiz take na ji shi ya ɗauka, ina kuka na ce mashi wai me ke faruwa a birnin ka, an ce shi ya rasu ya mauta ya ce san bai ji komai ba. Take na kira Sharif na Bahani ya ɗauki waya a cikin sauri, ya ce gane a hanyar gida ta Sharif da na yi inkari. Na kira Muhammad Nafsin Zakiya take ya bani labari, lalle ya gane gagawan ya ba a shiga da shi gida ma ba. Musa na rikice wannan rana bai mana daɗi ba, na shiga tarajidi ban san rabuwa haka ke da zafi ba. Inna lillahi shehi ya tafi yanzu ba za ya dawo ba, an ɗauro yabo ba wai jasadi ko zuciya ɗaya ba. Wayo da wai Allah mutuwa ta da masoyi da Alhaji Jarabara biyu sarkin masu yaban ma'aiki da.